Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda nake faɗa muku, testnet airdrop, retroactive airdrop da dukkan wani hanyar airdrop farming na gargajiya sun kusa su zo ƙarshe. Saboda yanzu abin da ake yayi shine Kaito Yapping da kuma Binance Alpha airdrop. Shi Binance Alpha na buƙatar kuɗi sosai kafin ka samu airdrop ta hanyar Binance Alpha. Amma ta hanyar Kaito Yapping baya buƙatar ko sisinka, sannan a rana cikin minti 10 ka gama duk abin da za ka yi, ka ci gaba da harkokinka na yau da gobe. To bari mu je in nuna muku yadda ake yin Kaito Yapping. Abin da za ka yi na farko, ka tabbatar ka ɗauko VPN kowane kala ne akan wayarka, ka yi connecting nasa. In son samu ne, ka yi connecting nasa da United States ko kuma United Kingdom. Wannan shine abin da zai baka ƙarfin network. Daga nan kuma abin da za ka yi, sai ka shiga setting na wayanka. In ka shiga setting na wayanka, za ka shiga search bar ɗin nan da ke nan saman nan. Amma kafin nan, ka danna my phone wato phone information, wayanka baya developer option. In kai scrolling down ga nan inda aka sa build number, ka yi double click. Shikenan zai baka dama ka sa security na wayanka, sai ce ka zama developer. To daga nan sai ka hitting back, sai ka danna alaman search bar, daga nan sai ka yi searching developer options. In ya baka wannan developer option ɗin, to abin da za ka yi scrolling can ƙasa, akwai inda ya ba da headline drawing. Bari mu je ƙasa, ga nan debugging, ga sunan kala-kala. Bari mu je mu ta scrolling har sai ya nuna maka gunda networking, yana maka drawing. Shine zai baka dama ka canja, gashi nan drawing, kun gani? Wannan headline drawing, to ku yo ƙasa. In kun yo ƙasa nan a ci ga smallest width ɗin, to a nan za ka danna aƙalla sai ka mai da shi 800. Wannan in ka mai da shi 800 shine zai bada wayanka dama ya buɗe ma wannan dashboard na wannan shi Kaito Yapping website. To na tabbata in kana kallon wannan bidiyon a YouTube ne, zan ajiye link a description na wannan bidiyon. In kuma kana kallo a Facebook ne, zan ajiye link a comment na wannan bidiyon. Kuna danna link ɗin either daga description na wannan bidiyo da ke kan YouTube ko kuma a comment na cikin Facebook, zai kawo ku nan. A nan ɗin akwai sign in option, zai baka dama ka yi login da Twitter account. Amma kafin nan, ka tabbatar ka ja saman screen na wayarka, ka mai da shi auto rotate, wato ya juya maka ta yadda zai nuna maka wayanka screen nashi ya dawo kamar kwamfuta. To a nan ɗin nan, shi nan inda ya nuna maka wannan shi shine Twitter username. In ka danna shi, zai baka dama ka yi connecting email account da kuma wallet. Na yi recommending ku yi amfani da MetaMask. To a nan ɗin nan sama in kun zo, akwai PTGA Arena, akwai Yapa Leaderboard, akwai Yapa Bits, Kaito and airdrops da kuma State Kaito. Kowanne yana da nasa amfanin. Wannan staking ba ma buƙatar mu yi amfani da shi. Wannan airdrops kuma, wannan abubuwan da kai, misali airdrop farming da kai yapping, wato kai amfani kai promote nasa a Twitter, ka zama eligible, a nan za su nuna maka gunda za ka yi claiming nasu. Nan kuma bari mu fara da PTGA Arena. Wannan in ka danna PTGA Arena, wannan zai baka list of project da suke online, wato akan Kaito Yapping, shine zai nuna maka. Sannan kuma nan ƙasa nan in kai scrolling, ga nan Yapa Leaderboard, wato za su baka shine shi project wanda aka fi farming nasa. Na farko kun ga Optimus, ga sunan Subroku, ga sunan Vassal airdrop, ga sunan dai da yawa, Smaller Testnet, ga sunan suna da yawa sosai. A nan kuma ta gefen hagu, zai baka wanda suke kan top leaderboards. Wannan kuma Yaps, wato zai baka yanayin asalin impression da kai, wato duk 24 hours in ka je kai promoting project a Twitter, ka je kai posting akan sa ko kuma comment, to a nan za ka ga yanayin update na point naka da kai earning a kai. Alright, you get me? Alright, yauwa, to kun gani daga kun zo kun ga nan gashi nan, kun ga wanda ya fi kowa point, Nick Dukov. Gashi nan kuma ga smart followers, wato followers da suke da sama, su ma suke da followers 100,000 sama. Wannan yana da su kenan. Ga kuma asalin followers nasa
14,000. Kun ga ni followers na ma gaba ɗaya 192 ne tun da ban ma fara ba. Ga nan yaps za su noma asalin yaps da ka earning, ga kuma referral yaps shi ma za su noma wanda kai earning, sannan anan za su baka total amount naka kenan. To abin da za ku yi, za mu zo kai to earn, zan muku bayani akan yadda ake earning, amma kafin nan in ka je kana earning, wato wannan abubuwan suna da matukar amfani, wannan leaderboard, amma bari mu je can din sai mu dawo nan. In ka zo nan kai to earn, anan ne zaka ga list of project da aka baka dama kai yafin, wato kai farming kamar yadda muka yi Twitter farming a baya. Bari mu hit nasa sai ya kawo mu wurin. Bari ya gama refreshing, za ku ga dashboard din na dan nauyi kaɗan. Wannan ya sa ma na ce ku yi amfani da VPN. Alright, to in ka duba a nan farko ga ne protocol sun ce activity period nasu zai fara daga 14 June 2025 zuwa 24 September 2025. Amma abin da suka ce menene, za su ba wa mutane 100 na sama wanda suke yafin airdrop nasa, don haka ba zan yi recommending wannan a 'yan baiwa ba. Ga su nan dai haka kowanne za ku ga da yanayin information nasa da yanayin abubuwan da suka zo da shi. Bari mu yi ƙasa, in na ga wanda ya dace ku yi, yanzu bari mu zo nan. In kuka zo nan 2.5% of what supply to Warden protocol yapas, Warden app users and broader Kaito ecosystem. To kun ga wannan yana da kyau saboda duk gaba ɗaya za kusan duk wanda ya yafin zai samu wani airdrop din. Sannan ga activity period an fara shi ranar 18 June 2025, sannan to be determined, wato ranar da za a gama za su faɗa claim period shi ma na zuwa nan gaba. To anan ina in ka shiga check details za ka ga posting nasu a Twitter da sauran abubuwa. Bari mu shiga check details ya kai mu cikin Twitter account. Alright, to in ya shigo cikin Twitter za ku ga posting nasu akan ya za a yi. Kun gani the great pump of $1 million plus a what's 2.5% of 5% of both supply 3 sessions with Kaito AI will bring you a new kind of yapping. Here is how you earn. Gashi misali iya abin da suke so a posting naka wannan logo na dola da kuma word din ya zama ya fito, to da shi za su na amfani, suna wato AI ne ko ce ba ma su ne suke amfani ba, artificial intelligence shine yake amfani, sai kai following nasu in kana so ka yafi nasu saboda kana ganin update in sun kawo akai. To bayan nan sai ka koma can, ka koma cikin dashboard naka wanda kake yafin kai, to wato cikin browser kenan. To in ka dawo kun ga anan nan duk project da aka ce ka gama yin bincike akan shi, sai ka je ka fara yafin. To ya ne ake yin yafin? Yadda ake yin yafin, bari mu ɗi copy wannan shi wannan dola waɗan yadda ake yin yafin gashi. Wannan ɗin bari mu danne kan shi, bari mu zoom in. Alright, right here. Sai ka danna copy, har da wannan symbol na dola za ka yi amfani da shi. Bari mu je cikin Twitter account. Alright, in muka je cikin X namu da ke kanwa, za ka je cikin X. In ka je cikin X abin da za ka yi shi ne wannan, ana so in sun samu ne ka yi daily, wato kullum in ka tashi da safe ka yi shi. Yawwa, bari ya dawo da ni asalin home screen na Twitter account. Alright, in ka zo home screen na Twitter account za ka yi hitting plus button da ke nan right lower quadrant, sai ka yi hitting post. Alright, kana hitting post a nan ɗin plus post. Alright, yana what is happening, sai ka ce ko me ka rubuta kawai dai ka tabbatar ka yi grammar. Let's join the move. Wannan ina yi ne saboda home screen ɗina yana wannan, sai ka sa $sign. In ma ka kwafo da $sign ne normal, sai ka sa $sign, sai ka pasting wannan word ɗin shi kinan wannan ya fito. Kaito anything kawai ka rubuta sai ka danna post. Right, to in ka danna post, to wannan shine ka yi yafin. To amma a yadda gizo yake saka shine ya ake yafin a samu point da yawa. Sai ka dawo cikin nan, in ka dawo cikin nan kamar yadda in ce zan dawo baya in muku misali. Bari na yi rotating home screen na wayana. Alright, to in ka zo nan abin da za ka yi, za ka dawo yaps nan ko ka dawo yapa leaderboard yadda zai nuno ma top earners. Su amfanin sa yafin da kake shi ne zan kai like, kai comment, za a baka adadin point. To abin da yasa ake so top, kun ga nan misali in ka zo yaps nan, wannan su ne wanda suke top a gaba daya. To amfanin su shine in kana
liking da comment da retweet a postin nasu da ke kan Twitter, to zai zama za ana yawan kallon abin da yake yafin, kafin nan sai kaga ka shigo a cikin top 100 ma if you are very lucky enough. To anan dinnan zaka yi hitin nasa, kana dannawa anan din zai nuna ma username nasa, sai ka danna automatic zai kai ka cikin Twitter account. Zaka zo in kaga dama duk a rana zaka na yi wa top 10, in kaga dama in kana so zaka iya following nasa, gashi yana da 14,000 followers. To gashi kawai abin da zaka yi sai ka duba ina ne ya posting, kawai in ka duba ga nan zaka duba like, zaka yi repost, in kaga dama zaka yi code ma sai ka sa da wannan word din, zaka yi code, in kaga dama kawai sai ka sa $sign, kawai sai kai pasting wannan word din, wato wannan project da kake farming, ba sai word ba, dukkan wani project da kake so kai yafin akan Twitter sai ka danna repost. So sai ka zo comment ma, sai ka zo ka rubuta wani comment mai kyau kaza, I also do so shi ma sai ka $sign, sai ka sa word. Ba wai iya abin za ku na sa ba, wannan ina muku ne saboda misali, saboda bidiyon kar ya tsayi sosai. To haka zaka na bi ka samu kaman top 10 in 10 minutes ka gama a duk safiya na rana, ko kuma ka zaɓi wani lokaci da kake ga kana da time na yin abin. Wannan to a takaice kenan yadda ake yin kaito yafin. Sai kuma anan airdrop, kamar yadda an faɗa muku, at the end of the day anan ne za su baku, za su nuna muku in ka danna airdrops, to wannan airdrop din da kai yafin nan anan za su nuna ma shi airdrop. In ka zo to anan za su nuna ma shi, za su nuna ma current, gashi go to no eligible airdrop at the moment, visit Kaito-N to discover more opportunities. Sai ka ce go to Kaito-N, wato inda na faɗa muku inda list of airdrops yake. To yau da gobe kun ga within 24 hours check your eligibility for Kaito ecosystem airdrop. Ga wanda aka yi a baya kun gani, yanzu na fara, in kai a baya za su nuna ma current, kuma wanda suka baka dama ka yi claiming, to anan za su nuna ma shi. Bari mu koma Kaito-N, in kuka zo ga sunan akwai list of project, zan yi recommending ko guda 4 ne haka, sai in sa muku su a cikin description na video da ke kan YouTube, sai ku je ku ɗauke su kuna farming. Amma shi wannan warding protocol gaskiya yana da kyau sosai, gashi yana da kyau, kaman ba a hau kansa sosai ba, sannan kuma rabon suna da tsoka sosai, za a samu alheri. To ga nan da kyau sosai, za ka iya ɗaya bayan ɗaya kai ma ka bi su, ka yi bincike a kai, ka ga wanne ne ya dace ka na yi, ba sai wanda nake yi ba, za ka iya zaɓa da kai kanka wanda kake so ka yi abin ka. Ce Allah ya ba mu nasara, Allah ya ba mu sa'a. Dukkan wani question, ko in ce dukkan wani answer to a question, zan na ajiye shi a WhatsApp group da Telegram channel akai. To don haka zan ajiye link na WhatsApp group a description na wannan video da ke kan YouTube, sannan zan ajiye shi, kuma zan ajiye WhatsApp group link shi ma a cikin description na wannan video, sai ku bi ku joining domin samun update, ko da na samun kuɗi ko airdrop ko wani abu makamantansu. Sai in ce Allah ya ba mu nasara. You are good to go now.